Assalamu alaikum yan uwa. Barkanku da kasancewar Baba Tech a daidai wannan lokaci. Sunana Muntazar Hassan Abdullahi. A yau insha Allah sautar mu zai bayani yadda zaka ga status din mutum ba tare da ya gani ka cikin status BC ne ba. Ma'ana yadda zaka ba abokin ka mamaki ko wani dan uwanka ka ga status ne har ma kai mai reply ba tare da ya gani ka cikin status BC ne ba. Da kuma yadda zaka sa ma WhatsApp ɗinka security. Da kuma yanda za ka canza background. Da waɗanda suke sababbin zuwa a wannan channel tawo, ina mai roƙon ku je ku danna alamar subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda bidiyo na masu muhimmanci da su dinga wuce ku. Da fari za ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Da masu GB WhatsApp kawai yake sai ka danna waɗannan 'yan layukan guda uku gefenka a sama hannunka na dama. Sai ka nemi GB settings. Bayan ka shiga GB settings za ka shiga privacy and security kamar haka. Don ka shiga privacy and security za ka je ƙasa za ka ga inda aka rubuta hide view status, za ka yi clicking ɗin ka kunna shi. Bayan ka kunna shi, wannan kunnawar da kai ne ko da ka ga status in mutum ba zai mutum ya gane ka cikin status BC ne ba. Sai kuma wanda za ka sa ma WhatsApp ɗinka security, za ka yi clicking, za ka ga inda ka sa security ga shi na WhatsApp block, ma'ana ka sa ma WhatsApp ɗinka tsaro. Ga shi nan ya ba ni damar in zaɓi abin da nake so, in pattern in film, har ma masu top film yana yi. Don haka za mu je back sai kuma background. Alal misali wannan farin mu canza shi zuwa wata kala, wannan gashi wannan farin mu canza background mu zuwa wani kala, daga fari zuwa wani kala. Za ka danna waɗannan 'yan layukan guda uku kamar haka, sai ka shiga GB setting. Bayan ka shiga GB setting sai ka shiga universal kamar haka. Bayan ka shiga universal sai ka shiga colors. Bayan ka shiga colors za ka ga inda aka rubuta background, sai ka shige shi kamar haka. Sai ka zaɓi wanda kake so. Bayan mu zaɓi new photo, sai mu zaɓi photo haka, sai mu shiga gallery ɗin mu kamar haka. Za mu sa hoton da muke so, za mu sa wannan. Mu sa back, mu je mu gani in yayi. Kun gani yan background na ya canza daga wani fari zuwa wannan kalan. Da haka ina godiya da wannan ziyartar channel tawo. Allah ya bar zumunci.